شيخ احمد التجاني رضي الله تعالى عنه يا حبيبه فاطمه سوكاي كان سفر سن شيخ احمد ميفوتي عمر يا حبيبه فاطمه سوكاي كان سفر سن شيخ احمد ميفوتي عمر barni irku har sashen bindiga yanzu ba na dora iyo mai zuga masu kinti jani sai mun yi gwada gwa in fatattake su sai sun zamyayya masu kinti jani suna kamar safar in yazo su kanti wa masoyan shi ir ba su so muna yin mauludin safar watan da an ka haifo mai futi Umar ko da kin ku ko murna sai ku dangana sai fa mun fito mauludi ko ina mai tayyabo gun Ahmad Sheikhana mai tayin tusamma har nurul basar wanda ya ga nairan jama'a zahiri ko alitinin tare da so zahiri yayi kaddari ya Allah kadiri yarda in ga nai ko daren asabar ya habi da fadi masaukai kan safar